amma da Maiduguri da Zamfara yanzu ba wurin hutun bayi bane. Wai mutum mai na misa da yadda ka saka sabbin kaya in nace ka taho ka zauna sai ka ki zauna. Mutumin nan in saka kura kayana a ba mutumin nan wana. Jato dan gwari wannan. Jato kina jina wannan? Ki zo na koya miki shilin. Shilin wanda yana yi wanki muna fanne. Ina jina ku. Jato. Ki zo muje. Allah zan koya miki shilin ni dan Borno ne. Mun iya shilin sosai garin wannan muna da yamma muna da bebes muna da fushi kala kala na yasa. Kai zan koya wa Jato shilin. Na ga alaman kaman kirrena ni ne bana son farfaganda. Kwarai ku. Wala bana son farfaganda. Jatau. Bayan ya shigar da kai gari. Ni ma ka taho zan kai ka Zamfara. Za a koya ma Hausa irin wadda haka bukata. Ka koya ma Hausa a Zamfara. Kai ne zaka kai ni Zamfara. Au. Kuturu bana kai. Sai duniya ya zo karshe ba. Wai sai yana nan yadda Zamfara. Ko wani ya san Zamfara. Gari ne mai tari, gari ne mai duba albarka. Amma ta da kun bari muna cirina ba wuna ya shiga gidanku. Ya jina gida. To ba ku da abin cewa. Ba ku da baki a duniya ma. Sai ku fito da wannan ba ta garin da suna gare ku. Sannan za mu dala ku ya kai wani. Kai kuma da kwa da kana yi Maiduguri. Lokacin da ba kwaran ya zo ya shiga gidanku. Sai da kun bari ya jina gida wanda ka da falo kun bari ya yi bacci. Amma yanzu da Allah ya taimake ku an koro su daga wurin rika sun dawo falo. Ba saura karamin ya rage. To ba don haka ba da kuma kashi ku ya bushe. Din Najeriya ba inda ba yi alfahari da shi. Ba inda ba mutane ba sa fadi. Amma Maiduguri na tushen ilimi addinin musulunci ne una. Tushen alkurani ne amma kun zubar yanzu ne shiga garin ku ya bata. Sai dai mu cala kawo sai ki a kasa na kawai. Amma da Maiduguri da Zamfara yanzu ba wurin hutun bayi bane. Sai kawai ta ku da Allah ya cire ku a bala'i sai jiman ku. Me kika ce? Kana ganin wannan mutumin ne? Wato in ka fahimta ha Jatau gaskiya ha ga mana ha. A mutumin ne ya faɗa gaskiya mutumin ne wannan karan. Kuma akwai son zuciya na shugabannin mu. Akwai su sosai. In ba ma wai san zuciya bane ma waya ma dangwari wannan zai ga mu har ya ce mana ma wai wani bare ma ya mana. Yau gaskiya ga mana. Kai ka san cewa Maiduguri da Zamfara sun yi lokacin da kowa na son ya je su. Allah shi gwada mana wucewa wanga al'amarin. Amin. Kuma akwai son zuciya na shugabanninmu. Sosai ba, sosai wallahi ta'ala. Ana da ya shirya mana gaba. Mutumin na wannan abu ma gaba da sai na ji gaba da week ma gaba da. Farfan da nan gaba da yayi shi ne. Ka sa kin san me ne? Ma duka da tare kawai. Ba matsala. Ma da wuri me indomie ne ana. Ni ina nan ne. Za mu zo mu ci indomie ba mu. A gidan. Allah ya sauka.